Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yanzu ne muke samun labarin Ali Nuhu inda yake kare kansa, yake cewa a aikinsa na ƙarshe da suka yi na fim ɗin Alaƙa ya biya Ladi Juma Naira 40,000. Inda aka yi hira da ita a BBC a daren jiya take bayyana cewar ba a ba ta kuɗi da ya gaza sama da 5,000, inda cewar ba haka ba ne ba, Ali Nuhu ya fito ya kare kansa. Don haka ya kamata a ce mutane kun san gaskiyar lamari domin ku ji zahiri kuma ku san gaskiyar magana ga inda take. Ni lokacin da na fara fim zuwa kawo yanzu ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 a ban ba, bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau ɗin nan na je shutin, wallahi 2,000 aka ba.